ba za na daina kuka ba har abada na san ba za na daina kewa ba babu kin san cuta ta san ki ta yi mini wani kamu babu magani kin san har sai an amsa roƙona an bani ki aure. Tuna yadda muka faro da ni da ke farko gina so akan gaskiya domin yayo karko a shigaban makwai fama sai ga baraka ta barko al'amarin da ke kallo ne da ke na sani akwai saura. Da shi so ne abin tsoron cikinsa safo ne da an riga da an saba rabo cikinsa sai ya zama cuta ne ki kuma kin zama jini na ashe idan na barki mutuwa zanayi na rayu babu ki ayi gara a ce na bar duniya ma. Dole ne na yi wakewa tunda za a raba ni da yar baiwa ya za a ce na bar kuka wanda ita zo ta bani san kowa gonar ta ita ce raina kuma ita ce karshen bukatuna ko za a kwace komai na a bar ne da ita baya mini kona. Babu magani na san ƙaunar ke babu ranar bari kin san ke ce sarauniya tun can fada ta san ke ban ɗara ta konan da can ko za ki haifi duka taron arfa zan jira kike kin san ba za na fi da rai ba inda rabo za ki zo gidana.